sai wasu filaye dake bayan gidan gwamnati wanda ba a gina su ba domin wurin yana da matukar hadari saboda me akwai wani makwace ana ce masa na muluka yana kashe mutane kai ko motuka ce ta lalace auren shawara da zan baka kawai ka batta auren ka dan idan ya riske ka zai iya kashe ka Sanadiyya kai waya baka izin zama a nan ko ya kula wai kai wani irin me na ci mutu dole ne sai mu dauke ka aiki a nan ne kashi kabar kabar mana wuri da Allah ga shi dai rabo rawani ne kowa na sana zuwa me ya faru manajan yana da tsauri da yawa kai tsaye yace min ba za ka dauke ni aikin nan ba dan ballace wata attajira ce ta yau kanta zabin da take ganin shi ya fi dacewa da ita a rayuwarta ina so ka sani akwai wacce masana'anta wata gwamnati ko mai zaman kanta akwai alfawa kuma na san ka san haka haka to ina so ka sani ranka Bilal na dauki rigar alfarma na sanya masa saboda ya cancanci haka sai ka ga mutum sai da ka ji sai da ka ji ashe rawar zaki ne Jiwa Film Productions ke gabatar muku da wani sabo kullu a wannan shekarar Sanadiyya. Na wannan dai iskan yaren. Dama an ce tsara da sassaka baya hana gamji toho. Yau da gobe kuwa ta ijinin wasa domin komai nisan jifa kasa zai. Na rasa me zan siyo in kawo miki a matsayin ta gudunmuwar. She na biyu na show apple na kawo miki. Guba. Subhanallah. Ina tace guba. Kai ma cuci ne asali. Na yadda da kai ya ce kokarin kashe ki kake. Ba ki a cikin hayyacin ki kai. Dan Allah ki shuke ne ga. Sanadiyya. Labari da kuma tsara shi Shafi'u Daudagiwa shiryawa Abbaduwa jagoran shiri Abdullahi Abbas daukar nauyi Jiwa Film Productions Umarni Alfazazi Muhammad.